safaratu duk sun mutu sun manta cewa karya a duniyar nan tana da karshe. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya, sun manta cewa karya a duniyar nan tana da karshe. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Domin ita kariya a duniyar nan tana da ƙarshe. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Domin ita kariya a duniyar nan tana da ƙarshe. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Wani yana gani kamar yaudara ne kaɗai da kai shi tudun na tsira, har ya mai da gaskiya cewa tsohon yayi ne. Wani yana gani kamar yaudara ne kaɗai da kai shi tudun na tsira, har ya mai da gaskiya cewa tsohon yayi ne. Sun manta cewa karya a duniyar nan tana da karshe. Mu yi gaskiya mu gama da duniya lafiya. Sun manta cewa karya a duniyar nan tana da karshe. Mu yi gaskiya mu gama da duniya lafiya. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Domin ita kariya a duniyar nan tana da ƙarshe. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Domin ita kariya a duniyar nan tana da ƙarshe. Kai gaskiya ka gama da duniya lafiya. Za ka ga wani Kirista domin neman aiki, za ya rage shekarunsa saboda neman abinci. Za ka ga wani basto domin neman aiki, za ya rage shekarunsa saboda neman abinci. Sun manta cewa karya a duniyar nan tana da ƙarshe. Mu yi gaskiya mu gama da duniya lafiya. Ta manta cewa karya a duniyar nan tana da ƙarshe. Mu yi gaskiya mu gama da duniya lafiya.